Ni za a yi wannan rahin mutunci a unguwar nan? To, wannan tsabar rahin mutunci yanzu ni yanda nake kula siyasa a unguwar nan ni za a yi rahin mutunci a zo har gida na min sata. In ta sabi hege nake na hakura hege nake. Duk wanda ya ɗauki wannan kayan wallahi ya fito. Gidajen da suke cikin unguwar nan, duk gidajen da suke cikin unguwar nan a rasa wani gidan da za a zo a ɗaukan min kaya ɗaya cikin gidana. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wai me yake faruwa ne na ganka sai hayaniya kake a titi? Dole in yi hayaniya. To me yake faruwa? Idan na falla na fita. Na rasa ɗan iskan da yake zuwa ya zo cikin gidan nan na ya dinga min ɗauke. Na yi fakon na kasa kama amma yau ba inda zan je ina cikin gidan nan. Duk wanda yake ɗaukan kayan nan ba sai na gan shi yau da nan. To kai in banda abinka. Ai yanzu tunda kai wannan sabon auren daman duka yaushe ka zo unguwar nan mu daman mun saba da ɗauke na unguwar nan. Yanzu sai dai hakuri saboda mulkin nan da ake ciki yanzu yayi zafi ba abinci ba me dole a dinga sace. Rayuwar nan fa sai dai hakuri. Yanzu ka duba ka ga ɗan talana. Nan gidan malam Jade ne. Kana ji ina zuwa zan neme ka nan da kwana biyu idan an ga abu zan ma magana insha Allah. In yaran makota ne ma dai zan wannan sai an jima. To shikenan na gode. Komai zafi magani sha. A'a, Malam Isa. Ai. Ya garin lafiya? Lafiya lau wallahi. Ya gida? Lafiya lau alhamdulillah. An dawo lafiya? Lafiya lau alhamdulillah. Ya amarya? Amarya lafiya lau wallahi. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka. Wai yanzu Malam Isa haka sha'anin unguwa nan yake dama. To me faru? Kwata-kwatar da ma na sani nake ma na zuwa sai fili a unguwa nan ma. Me faru wani sallo? Sace kullun na falla na fita na zatar da abu babu a cikin gidan. Na yi fakon na kasa kama barawa. Sata aka yi ma? Wallahi sata. Sacoci sace. Allah mai yamma. Allah mai yamma. Allah kiyaye Allah mai yamma. Muna yin dama. To an garbe ɗakin. Don kiyaye sa da man da rahin mutunci a ce kana gida ma cikin gida mutum ba zai tsira ba. Kai har zuciyata yanda ka san an taba mata wuka wallahi yanda ka san banda wando haka ji a cikin kai inna lillahi wa inna ilaihi amma ya ci kunya sosai wallahi amma na yi mantuwa wallahi na koma da kullu sabon a cikin falon nan na ga wani ajiya za su biya ni za ku biya ni ai mu so muke mu ga baki suna yi gwa unguwan nan